zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi, ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta karuwa. Shin me ke faruwa, me zai waruyi garkuwa, zuciya ta bar yin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shi me ke faruwa, me ke sanya damuwa, me ke... Amma fa yayi wa kansa, dan ni ba zan taba hada jini na da bara gurbu ba. Hajiya kin yi gaskiya, kuma kin so magana gaskiya. Ni ma sai inda karfi na ya kare, ba zan taba bari jini na ya hada da shi ba. Wallahi Hajiya, zaki ga abin da zai faru. Wannan abin ba zai taba yiwa ba. So da yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa, me zai waruyi garkuwa? Bana jin daɗin ganin ka irin wannan halin. Ka sa zuciyarka salama. Sani, gabaki ɗaya duniyar nan ba ta min daɗi. Bana jin daɗin komai a rayuwata. Haƙuri za ka yi kamanta komai. Ka yi ƙoƙarin gina wata sabuwar rayuwar mai daɗi a nan gaba. Sani, ba na tunanin na da wani sauran rayuwa mai daɗi a gaba. Ba da wani sauran rayuwa mai daɗi a gaba na yanzu. Komai na ya riga a lalace. Na rasa komai. Duk wani farin ciki na yanzu ya gudu. Kar ka faɗa haka yaya. Akwai rayuwar da za ka mai daɗi a nan gaba. Rasa wani abu a rayuwa daidai yake da samun wani a nan gaba. Kar ka yi ƙoƙarin yanke kan karama da Ubangiji. Na shiga cikin ruɗu Sadiya, hankalina a tashi yake. Domin idan zargin da iyayena suke mawa Abdul ya zama gaskiya, shikenan na rasa shi, domin na san ba za su taɓa bare na aure sa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai a ina aka samu wannan bakin labarin? Daga bakin kawu, domin shi ya zo ya samu ummanmu da magana. Maryam akwai matsala. Tunda har kawu ya zo ya samu mama ya gaya mata wannan magana, akwai ƙanshin gaskiya cikin wannan magana. Ya kamata ki tsananta bincike. Kullum abin da nake yi kenan tun lokacin da labarin ya zo kunne na. A zuciya da ruhi. Zancen iyayenki ya tabbata gaskiya, Maryam. Ni ba cikakken ɗan sunna ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me mafita Abdul? Mafita guda ɗaya, Maryam. Shine mu haƙura da junanmu kawai. Mu haƙura da juna fa kace? Ƙwarai kuwa, Maryam. Domin iyayenki ba su taɓa bari mai aure a haka ba. Ba zan iya ba. Ba zan iya ba Abdul. Domin kai ne numfashi na. Idan na rasa ka mutuwa zan yi. A'a Maryam. Dole mu haƙura da junanmu. Akwai samari da yawa. Ta ki iya samun madadi da ko da ba ni ba ne. Babu madadinka a duniyar soyayya na, domin na riga na gina farin ciki na a kanka. Zuciyata da motsinka take amfani Abdul. Duk lokacin da aka ce ba ta tare da kai to bugawa za ta yi Abdul. Ya kamata ka fahimce ni Abdul. Babu abin da ke iya fahimta Maryam. Domin yanzu hankali na baya tare da babu abin da ke iya fahimta a cikin wannan ƙasa mai duniya. Kuma ba na ji zan iya ci gaba da rayuwa a cikin wannan duniya. Maryam, ina so dan Allah ke cire a cikin zuciyarki.
kamar yadda ni ma ta yana riga na cire ki a cikin zuciyata. Ka daina furta min irin kalaman nan Abdul. Idan na ji kana furta za ka rabu da ni. Ji nake kama ana caka min mashi a zuciyana. Ni da kai babu wata kaddara da za ta iya raba ni da kai. Zan iya jayayya da maganar mahaifiyata domin na same ka. Na san kin so ni, kuma kin yi min halaccin da ban taɓa mantawa shi a rayuwa ba. Ban taɓa ji a zuciyata ina so in rayuwa da wani na iya tsawon rai da mutuwa ba sai ki, amma sai gashi kaddara ta zo wacce za ta raba mu don dole. A'a Maryam, a'a akwai kaddara da za ta iya raba mu domin gashi mata tana ƙoƙarin raba mu yanzu. Shin ga Maryam, ya kamata ki gina wani sambatin da haka. Lokaci yayi da ya kamata a ce mun manta da junanmu. Kamar yaya mun manta da junanmu Abdul? Ina nufin mu shafa tarihin soyayyar mu a duniya. Domin ina gaya miki zan tafi kenan. Idan na tafi kuma ba za ki ƙara gani na ba har abada. Sai an jima. Maryam, me ya same ki kuka? Me ya same ki? Umma Abdul ya ce ya rabu da ni. Umma Abdul ya cire ni daga cikin rayuwarsa. Alhamdulillah Allah na gode maka da yawa kansa kiyamar laili. Ina kokarin rasa farin ciki na ke kuma daɗi kike ji. Yo Abdul ta tsiya ce a wajen ki? In face annoba a gare ki da ƴan uwanki? Ya, me kake nufi ne? Ban fahimce ka ba fa. Sani, barin garin nan zan yi. Hijira zan yi domin ba zan iya zama a cikin garin nan ba. Hijira zuwa ina? Ni kana ba san inda zan je ba. Duniya kawai zan shiga. Duk inda na je kawai daidai ne. Amma zama a garin nan ne Sani. Ba zan taɓa iyawa ba. In ka mun haka baka mun adalci ba. Sannan baka yi wa kanka adalci ba. Akan wata matsala kankani zaka ce zaka bar mahaifarka? Sani, wannan matsala kake kira tsohon matsala? Wannan matsala Sani? Wannan matsala ba a matsala ba ce. Ina so ka san wani abu guda ɗaya. Idan na ci gaba da zama a cikin garin nan, to mutanen garin nan ba su na ganin kima na ba. Sannan ba da wani mutunci a idansu. Idan har na kasance ina rayuwa a cikin garin nan, kullum sabon bakin ciki ne da dinga sakan zuciyata. Babu ni babu farin ciki. Shi yasa ba zan iya zama ba Sani. Kada kawai in tafi aikina. Tafiya ta shine komai sauki a rayuwa. Hankali na ya tashi da na ji muryanki a waya. Shi yasa kika gani a firgice. Na zata mutuwa akai. Me bambancin mutuwa da wannan matsalan? Ai gara na mutu da na rasa Abdul a rayuwata. Kin ga Maryam, tunda dai ya nuna baya son ki, ya kamata ki haƙura da Abdul. Domin idan kika cika takurawa, mutuncin ki ne zai zube. Kuma ke mace ce. Haba Sadiya, wannan wace irin gurguwar shawara ce? Kin taba ganin mutumin da ya rayuwa ba tare da ruhi ba? Rabuwa da Abdul daidai yake da kice in daina numfashi a doron ƙasa. Yanda kike son shi ba haka yake son ki ba. Domin da yana son ki ba zai ce ku haƙura da juna ba. Ko da yace mu rabu, bakinsa ne kawai ya furta, amma zuciyarsa cike yake da soyayya ta. Na ga haka a ƙwaye idansa. Zuciyarki tana gaya miki ƙarya domin biki san ɗa namiji ba Maryam. Ba ni da kowa a duniya sai kai kaɗai. Ba ni da wani gatan da ya kai ka. Kai ne farin ciki na, kai ne rayuwana. In ka tafi ka san halin da zan shiga. Sani, ya kai na ban da wanda ya fi ka a rayuwa. Kuma ko da na tafi, zuciyata tana gare ka. Zan bar garin ne ba wajen ina so ba. Zan tafi kawai don haka shi ne samun rahusa ga rayuwata. Zan tafi ne kawai don samun rahusa ga rayuwata. Sani, ina buƙatar su gina sabuwar rayuwa. Zan tafi inda babu wanda ya sani, babu wanda na sani. Zan tafi gunda babu wanda ya san tarihin rayuwata. Babu wanda zai ga baki na. Balantana kuma da ƙarshe ya goranta mu. Inda za ka tafi a duniya, baka isa ka goge taban da ya zama ƙaddararka ba. Yanzu maganar da kika gaya min da gaske yake, haka halin maza yake? Ƙwarai ma kuwa sun mafi haka.
domin mu ne muke ɗauke kowane dafi na soyayya, su ko abu ƙanƙani sai su karaya. Kenan zuciyar Abdul ta fara karaya da ni kenan. Wannan shine gaskiya. To kuwa zan bi su har gida na ƙara masa ƙarfin gwiwa a kaina. Kar zuciyarsa ta karaya, domin ni tashi ce. Babu wani bala'i ko masifa da zai iya shiga tsakanina da shi. Gaskiya Maryam, kin yi nisa akan san Abdul. Sai bibiyar shi kike? Shi ko yana kokarin guje miki sai ka ce shine autan maza? Autan maza ne mana shi. Ko kin taba ganin irinsa a cikin mazan duniya? Shi kadai ne, ba shi da tamka a cikin zuciyata Sadiya. Sani, mahaifinmu ya min tabo, taban da bai taɓa warkewa ba a rayuwata. Ya yi min zane da bai taɓa gogewa ba har abada. Wannan tarihin ba a kaina kawai da tsaya ba, har jikoki da yayana. Sai wannan tarihin ya bi su Sani. Kai haƙuri, haka ƙaddara ka ta zo, kuma wannan abun ba kanka ya fara faruwa ba faɗin duniya. Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta karuwa. Shin me ke faruwa, me zai waroyi garkuwa, zuciya ta bar yin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shi me ke fa